What's up, ladies and gentlemen? This goes out to sweetest girl, you know, a sweetest girl that ta dan samu kanta dan wani yanayi. Ina magana kan Hajiya Umi Zizi. Da kowa ana wani ta magana, ana ta wani kyartu, da komai su mutanen mu ba za su abu irin na hankali ba. Komai an sa gargajiya. Komai sai an sa gargajiya, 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 gargajiya. Ni kuma kullun wa'azina da fadakarwata babu ruwana da maganan musulunci ba na ga ƴan gargajiya bane. Ko wannan shari'a din da kuga ana cewa wani shari'a, wani ƴan hizba, wani waye duk politics din iska ne, kuma wata gwamnatin ta wuce, wata gwamnatin za ta zo nan na ta tsarin ba za a yi ba. Yawwa, shari'a banza da shari'a wofi da a iyakan talakawa take aiki, shari'a ce wannan? Shari'a ce wannan? So ita Umi Zizi dan abin da ya dan faru da ita, ko in ce mutuniyar kirki ce ita. So amma kowane dan adam yana da irin trials and tribulations da shi, kowa yana da matsala, kowane dan adam daga gani yana da irin matsalarsa. So don kawai ta ce wai za ta kallaka kanta, wai irin ko tana bin wani bashi, ko wane ne, ko menene, babanta ya mutu da sauransu, to rauni ai kowa da irin rauninsa. Kuma ita mace ce ma akwai irin rauni irin na mata. Ni ban ga wani laifi ba, wai ta ce za ta kashe kanta, ta ce za ta kashe kanta, ta rubuta. To wannan za ta iya samun kanta a wani yanayi da za ta faɗi wannan, ba wai koyi da Yahudanci ba ne wannan. Wai an yi magana, ai koyi da Yahudawa ne, ai kawai ki tafi ki je ki aure tun wuri, shi ne da ba za ki samu kanki a wannan halin ba. Kutuma durin mata nawa ne wanda suka yi auren da ku ɗan uwarku, ku mazan kuke wulakanta su, ku sake su. In kun yi magana wai kun ce wai su yi aure, ai aure, ai aure, ai aure, auren nawa aka yi, kuma auren nawa aka wulakanta? Ni ban daure gindin fa, kai bari in gaya muku, ni fa ban taba dan, ba zan daure gindin wai ki je ki sauri ki aure ba. Duk wata ta yi sauri ta yi aure, aka rugurguje ta, aka watso ta, ruwanta ne wannan. Amma wannan banzan orientation din na kakanninmu bai yi ba, duk shi ne ya dawo da mutanenmu baya. Yanzu kawai kun dan samu wannan ƴar damar, ƴar karama Umi Zizi ta ce ai ni da na zan kashe kaina saboda ina bin wani miliyan 400, ko a'a babana ya mutu na tuno shi, ko ɗan stress na rayuwa, ko ta ɗan wani ɗan damuwa dai. Kowa yana da damuwar shi, kowa yana da damuwar shi. Amma daga an ɗan yi abu, kawai za a kulikawa abin, ku juyo da abin, sai ku kawo shi, ku yi attachment ɗin shi da addini gargajiya. Addinin musulunci ma shi addinin gargajiya ne kenan, ba gargajiya ba ce alhaji. So ni wani wannan abin yana ban haushi, ina wannan banzan tunanin. Ko dan kai kana ganin kai kayi saurin aure, ko kai ba kai saurin aure ba, ko wannan ya ga wannan, ko wannan ga yanda yake, kawai ka ɗauki abu kai jama'u. Kowa yana da matsala a duniya, sai ka gaya min wanda ba shi da matsala fa. Ina son san waye ba shi da matsala a duniyan nan, waye shi, ya sunan shi? Kowa da irin matsalar shi. Matan da ake saki, duk mata dubu nawa ake saki, za a aure su ba a taimake su ba, ba a ɗora su a kan su, ba su gina kansu ba, sanda suna ɗan yara, suna ɗan shilolinsu, ba a koya ma musu sana'a ba, ba a ɗora musu wani abu da za su zama ba, ba a nuna musu komai ba. Kawai an zo an watsa su, an ce ya auren nan shi kaɗai ne solution. Su kuma sun bi a matsayinsu na yara, kuma sun zo gabaki ɗaya ta kacame yarinya, sai ta kai ajin da ta kai ya kamata a ce ta mallaki hankalin kanta, ko ta yi achieving abubuwa da yawa a rayuwarta. Kawai sai kuma shi mijin kawai ce ya suke ta, dama kuma ya za a ce wai aure, kawai ni na an ji ciyarwa, yes ciyarwa tana wajena, ni miji, amma aike ba akuya ba ce da zan je in kiyo ciyawa, ina kawo mata kawai, sai na kawo mata ciyawa za ta ci tana ɗaure a nan. Wallahi wannan zamanin ya wuce, wallahi wannan zamanin ya wuce, kuma Allah shi ne zamani, wallahi Allah shi ne zamani, wannan zamanin ya wuce. Da za ka koko kai, ka tattara nan, kai Allah ya sa ma kai ne mai kuɗin, ina ne ma mai kuɗin ne kai? Kuɗinka ba sa ƙarewa ne? Kuɗinka ba ka taɓa ganin mai kuɗin da ya zama talaka ba? Kuma ko ma menene ma, so ake mutum
mutum dan adam kaman mata din ka gane matan mu na wasu plan a dinga barin su suna aiki suna motsi yanda za su samu yancin kansu da za su aiki su abin da ya kamata su yi a lokacin da ya kamata su yi in aiki ne na cikin gida su in aiki ne ba wai dole sai aikin gwamnati ko aikin office ko aikin waye ko aikin film ba a'a ku zo kuna cewa wai tumuri wai me yasa ba wai bata wai da ta je ta yi aure wai da wannan damuwa bata same ta ba a gidan uwarwa matan dubu nawa ne suke miliyan nawa ne suke auren kuma suna cikin babban bala'i yanzu kuma ana ganin su matan nawa ne wanda sai da suke auren suka dade aka jaza musu wahala aka jaza wa iyayen su wahala sannan suka dawo sannan suka fara hustle sannan suka refreshing kaga yarinya ta auren ta ya kai shekara 10 da rabuwa sannan ta dawo ta fara wani sabon hustle sannan ta san ciwon kanta sannan kaza sannan kaza sannan to matan ma dai su ma har da su tunda ba kwa neman ba kwa auren irin wanda ya kamata ku aura wanda za ku yi lasting da su mai yiwa a lokacin shi wanda kuke aura din yana da kudi mai yiwa kaza mai yiwa kaza mai yiwa kaza to ko ma dai menene ummizizi ba wani ni ban ce mata komai ba ba zan ce mata komai ba saboda na san halin rayuwa na yau da gobe halin rayuwa na yau da gobe ummizizi ba karaman mace bace ba da kowa ya sani kowa ya sani to in yanzu ko ba ta da kudi ko ba ta da kaza ko ba ta da kaza to dan ta fada kuma ta zo ta rubuta ta ce za ta kashe kanta ko menene ko menene to ai wannan ba zan ce ni ina ganin ma kaman ta dan tumfa ya wani abu ne ma ta dan sha a lokacin da take kun gane irin wannan abu amma kun zo sai wani bangangarin banza kuke a nutsa take me zai same ta me ta me so gaskiya magana banza kyartan iska ne kowa kawai yayi kawai ba karan da babara ba kawai ƙarya ne lenin hankalin banza da wani an yi magana ya bujil cilla wa mutane addini cikin gargajiya me ya hada musulunci da gargajiya mu wannan gargajiya he mun kakkabe ta kap ta baki daya yawa this is our generation jifresh alamin the motherfucking microphone kill